Jama'a ga ƙarin gaskiya ta bayyana game da dalilan da ya sa ƙasar Amurka ta dakatar da kai wannan gagarumin farmakin da ta yi ikirarin cewa za ta kai ma ƙasar Iran. Zan biyo ta kan masu saurare, amma dai bari in fara da ba ku wannan labari da nake tafe da shi. Wato ƙasar Amurka fa ta latsa ba ta ga jini ba ne, shirinta ya lalace bayan ta shirya kai gagarumin farmakin da take neman total surrender, total victory a kan ƙasar Iran. Iran ba ta yi ɓoye-ɓoye ba, ta fito ta faɗa musu ilahirin abubuwan da za su iya fuskanta idan suka kai wannan hari. Su ma sun ce fa they are locked and loaded. Duk harin da aka kai zai taho da mummunan sakamako. Duk wata ƙasa da take da hannu a wannan yaƙi ranta zai ɓaci, matuƙar ɓacin ɓaci. To amma kuma akwai gaɓa biyu da su ne dalilan da ya sa wannan hari bai yiwu ba. Gaɓa ta farko shi ne ɗaya daga cikin janarorin ƙasar wato Amurka ya fito fa ya faɗa ma gwamnatin ƙasar Amurka gaskiya cewa fa idan suka kuskura wannan yaƙin ya yi dame ya shiga wani mataki to fa akwai yiwuwar rashin nasara 100%. Domin mafi akasarin manyan jiragen yaƙi na ruwan ƙasar Amurka an zo an yi naval blockade da su. Asali jiragen da ƙasar Amurka take amfani da su ta kakkasa su a gabas ta tsakiya, wasu ta yi amfani da su gurin kakkaɓo jirage makaman yaƙin ƙasar Iran idan aka harba su zuwa ƙasar Yahudu, to yanzu duk an zo ana aiki da su akan naval blockade. Wanda wannan janar ɗin ya ba da tabbacin cewa fa ba zai iya kare ƙasar Yahudu ba. Kun ga ashe ƙasar Yahudu ma ashe ba ma ita take kare kanta ba. Wato idan yaƙi ya escalating ya zama wata masifa ta daban, ƙasar Amurka ta fara kai hari kan infrastructure ɗin ƙasar Iran, Iran ta haukace ta fara lugudan wuta. Ku ƙasashen Larabawa ba ma ta su ake ba, ana magana ne akan ita 'yan lelensu da take gabas ta tsakiya fa ba za a iya kare ta ba. Uba-uban hare-haren da ƙasar Iran ta shirya za ta kai musu. Amurka ta ce ba ta da wannan general ɗin ya tabbatar da cewa ba za fa su iya, ba su da isasshen jiragen yaƙi da kaya na intercepting da za su iya hana Iran ta yi raga-raga da ƙasar Yahudu. Saboda haka shi idan aka yi escalating ɗin wannan yaƙi aka kai ma Iran hari, magana ta gaskiya zai karkata hankalin shi ne gurin kare asset ɗin ƙasar Amurka. Ya ce Amerika ce first, saboda haka duk wani abu da ya rage a hannunsa da zai iya amfani da shi, to zai tattara su ne gurin kare muradun ƙasar Amurka da sansanoninta da abin da zai iya tarewa. Amma Yahudu sai dai on their own su kare kansu. Ita kuma ƙasar Yahudu expertise na cikin ƙasar Yahudu da ma na ƙasashen Larabawa munafakan da suke tare da ita sun yi lissafi cewa fa wa'annan fa su Iron Dome ne, su David Slan ne, su Arotiri ne, su waye da ake cewa an yi shielding ɗin ƙasarsu da ita. Ya ce wallahi tallahi ba za su iya kare wannan hare-haren da ƙasar Iran za ta kai musu ba. An duba da kyau, an ƙara aunawa an gano ba nasara. Waɗannan dai air defense system ɗin da babu su kamar su a faɗin duniya da su ake takama da an tashi magana muna da garkuwar kare sararin samaniya da su ake magana, ba a sama da su fa. To waɗannan missile ɗin da ƙasar Iran za ta harba, wallahi experts sun gano cewa wallahi ƙasar Yahudu ba ta iya kare kanta ba. Ga kuma janar na ƙasar Amurka ya fito ya ce su ma ba za su iya kare ƙasar Yahudu ba. Kenan lallai mutanen nan za su ɗanɗana kuɗa su, kuma duk wata asara da za ta biyo baya, na farko ƙasar Yahudu ne sai kansu. To janar ɗin ƙasar Amurka duba da irin halin da ake ciki da consequences ɗin da zai biyo baya. Idan wannan lamari ya tabbata gaskiya ne, yaƙi ya afka ma ƙasarsu da ƙasar Yahudu, ba zai iya kare ƙasar Yahudu ba sai dai ƙasarsu. To kuma idan ya ce ba zai kare ƙasarsa ba, zai kare ƙasar Yahudu, ga abin da zai biyo ba a cikin ƙasar Amurka, 'yan majalisu ransu zai ɓaci, ƙasar za a fusata, za a ruɗe a ce fa sai ma ƙila an tsige shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Saboda haka sai suka ce a dakata da kai wannan farmaki. Sannan haka zalika tabbas makaman yaƙi fa ba ƙaramin lo suka yi ba, sun yi lo. Kuma su kansu ƙasashen Larabawa da suka auna suka gano mafi akasari fushin ƙasar Iran a kansu zai ƙare. Duk da ƙasar Yahudu ana magana interceptors ɗinsu ba za su iya, air defense system ɗinsu ba za su iya kare uƙubar da ƙasar Iran za ta musu ba, ina kuma ga su ƙasashensu. Kenan can akwai nau'ikan air defense system har kala uku, ana tunanin ba za su iya tsira ba. To mu kuma da babu irin waɗannan air defense system ɗin a cikin ƙasashenmu, wa zai kare mu kenan? Fa shi ne fa abin da fa ake ta gaya mutanen nan ba sa ganewa. Yanzu waccan ƙasar ga irin nau'ikan uba-uban garkuwar da suke da shi, ga jiragen yaƙi ba adadi, kuma kun san ana amfani da jiragen yaƙi wurin ɓaro hare-hare. Amma a haka aka gano cewa fa akwai matsala. To su kuma ƙasashen Larabawan nan ba su da jirage wadatattu.
sannan refineries ɗinsu, gadojinsu, cibiyoyin wutar lantarki su duwa zai tsare. Ita dai waccan ƙasar ta ce aka mata hari kuma naku duk suna ruwa. Saboda haka su ma suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suka ga kai oga fa you must stop. Bai kamata ka ci gaba da yaƙin nan ba, yaƙin nan fa ina jin za ka iya ƙara maida mu ruwa ne a zo a ɗanɗana mana kuɗa mu ma duk abin da ka je kama ƙasar Iran ta mana mu shiga halin ha'ula'i. Jama'a wannan shi ne. Kun ji gaskiya yadda ta bayyana. Mutanen nan an gano cewa ga abin da zai biyo baya ne suka zuƙe, suka rugo da gudu suna ƙarya. Suka ce ai Iran ce ta ce a dakata da kai musu farmaki, saboda haka za ta yadda a zo a zauna a teburin sulhun da zai zamana cewa ba za ta ƙara yin tutsu ko ta kawo wata tangarɗa ba. Billahi azim ƙarya suke. Kun ji gaskiyar da take ƙarƙashin ƙasa da suke ƙi bayyana ta, muka zaƙulo muku ita. Mutanen nan yaƙin nan ba za su iya ba. Sun taro match ba su da player ake cewa, sun kira ruwa ba su da lema. To wannan shi ne. Amma sun zo suna ta yaɗa farfaganda, suna yaɗa ƙarerai a kafafen sada zumunta domin su kare kansu. To jama'a wannan shi ne gaskiyar da na zo a gurguje nake so in ba ku labarinta, sai kuma na koma kan masu sauraron mu da masu bibiya. Alƙawari na ɗauka insha Allahu tun daga farkon wannan yaƙi har ran da za a ce an kawo ƙarshen shi, zan ci gaba da kawo muku sahihai ingantattun rahoto game da halin da ake ciki, ko ba komai duk wanda ya kasance yana bibiyan mu a wannan tasha zai zama ɗaya daga cikin wanda suka shaida asalin abubuwan da suka faru daga farko zuwa ƙarshe. Ta yadda nan gaba ko da wani abu ya tashi na saɓani, wani mutum ya zo zai maka wasa da hankali ko ya baka labarin ƙarya, kai ka riga ka san duka me ya faru a kunnenka, duka abubuwan nan suka faru. Wannan shi ne hikimar, ba wai in zo tsakiya in bari ba. Na lura akwai sakarkarin mutane marasa tunani, marasa kan gado. Wannan ya sa nake ta buri, nake ta addu'a Allah ya ƙara ƙarfafa ta da ya ƙara rufa min asiri, wannan kafofi nawa in kai su matakin da nake mafarki Allah ya kai ni. Bi iznillahi ta'ala wannan kafofi da kuke gani akwai matakan da nake so su kai da yardar Allah. Da addu'ar ku da taimakon ku insha Allahu wannan mataki zai kai. Nan gaba har gidan TV mai zaman kanshi insha Allahu, online gidan TV babba nake so na buɗe, na masa branch, na mai gini mai kyau yadda zan dinga tarɓar baƙi, in gayyaci masu sharhi da fashin baƙi da sauran mutane, mu dinga ayyukan nan tare da manya-manyan expertise akan abubuwan da suka shafi harkar jarida da sauransu. Amma komai ana fara shi ne daki-daki. Kuma wannan mafarki na ina addu'a Allah Ubangiji ya cika min shi, ina kan wannan hanya. Dalilin da yasa na sako muku wannan maganar, akwai ƙalubale da yawa da za ka rinƙa fuskanta idan kana tafiyar da abubuwa irin waɗannan. Akwai mutanen da za su rinƙa ƙoƙari su rinƙa control ɗinka, su rinƙa control ɗinka, irin ka rinƙa yin abin da yake shi ne suke buƙatar su ga kana yi, ko kuma yana kare muradansu walau a addinance ko a ƙidance ko wani abu makamancin haka. Gaskiya ta rinƙa maka wahalar faɗi bisa kasancewar sun yi ruwa da tsaki a cikin rayuwarka. Dole ka zama duk abin da zai faranta masa rai shi za ka faɗi, abin da zai baƙanta masa rai ba za ka faɗe shi ba. Amma in ka kasance mai cikakken ‘yanci da cin gashin kanka, to insha Allahu babu wanda zai iya sa bakinka kwaɗo ko linzami, sai abin da yake so za ka faɗi, sai abin da baya so za ka faɗi. Za ka iya faɗin duk abin da yake gaskiya ne. Wannan shi ne dalilin da yasa za ku ga wasu malaman suna sakin layi, suna sakin shoulder. Haka wasu masu sharhi da fashin baƙi su ma suna karkata wani gefe. Domin duk lokacin da ka zo ka faɗi gaskiya, in ka kalli 'yan aƙidar da kake kana so ka musu kara, sai kai ƙarya ko ka faɗi abin da za ka baƙanta ma wa'incan rai don 'yan aƙidar ka su yabe ka. To ni kuma tsarin da na ɗauka ba haka ba ne. Ni ina son na kasance in ci gaba da tafiya akan wannan turbar, kawai ta abin da ya bayyana min gaskiya 100% ne, akan shi zan ɗaura kuma akan shi zan ci gaba da tafiya. Wanda ni akan tsarin da nake so na tafi kenan, kuma na gane wannan tsari nawa zan ci gaba da samun ‘yancin tafiya akan sa ne muddin na ci gaba da tsayawa da ƙafafuna, ya kasance ba wani bane yake sarrafa ni ko yake control ɗina. Ina addu'a, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya cika min mafarki na, ya cika min burina, na mallaki katafaren studio, na ɗiba ma'aikata wadatattu da za mu ci gaba da gudanar da aikin nan tare da ina da ma'aikata a yanzu haka da muke aiki tare da su. Amma dai ina so na expanding ɗin abin ya kai ga wani mataki insha Allahu, da in Allah ya yarda wannan kafa maimakon a ga ta yi baya gaba za ta ci gaba, kuma al'ummar musulmi ne za su yi alfahari da ita, ba iya 'yan wata aƙida ba. Al'ummar musulmi kai za ma ta amfani al'ummar Afirka, za ta amfani dukkan wani ɗan adam mai son zaman lafiya da burin ci gaba. Domin ni na fahimci asalin tsari irin na addinin musulunci wayayyen tsari ne
tsari ne da ya zo da zaman lafiya da haɗin kai da faɗin gaskiya, wanda irin wannan tsari ne ya sa wasu waɗanda ba musulman ba ma suke sha'awar wannan addini, saboda komai za ka ga ana yin shi ne bisa adalci. Kai musulmi a maka adalci, kai wanda ba musulmi ba ma a yi maka adalci. Amma yanzu mun kasance idan ni ahalus sunna ne, to yanzu ko da na ga ɗan wata aƙida yana kan gaskiya, dolen dole ba zan taɓa cewa nan gaskiya ba ce. Idan na ce gaskiya ne sai a ce na goyi bayan aƙidarsa. Yanzu dan Allah dan Annabi jama'a ku duba fa wai wannan abin da yake faruwa da muke zuwa muna hakaito muku muna faɗa muku gaskiyar abin da yake faruwa tsakanin Iran da Yahudu da Amurka. Wai yau sai ga wani suna ƙoƙari su nuna min cewa in daina kawo wannan rahoton, saboda wai wannan rahoton kamar ina ƙoƙarin tallar aƙidar Shi'a ne. Dan Allah dan Annabi ka duba wani baƙin jahilci da baƙin tunani da baƙar zuciya da rashin sanin ciwon kai da ma inda mutum ya dosa. Yanzu banda kai daƙiƙi ne a faɗin duniya baka san me kake yi ba, faɗin gaskiya shine laifi. Yanzu tun da gaskiyar akan ƴan wata aƙida ce, duk da kasancewa ta musulmi kan na faɗe ta, yanzu da sharrinsu nake faɗi, ka yadda in zo in zan shekara 1000 na faɗi akan abin daidai nake kai shine addini ko? Wannan wani irin rayuwa ne? Ani ban fahimci addinin musulunci a haka ba ai. Ai ita gaskiya faɗin ta ake akan duk wadda ta kama a faɗe ta. Ba a haka ai, dole za ka kasance mai faɗin gaskiya duk inda ta kama ka faɗe ta. So kake yanzu ya zamana ni aiki na kawai in zamana cewa na ga gaskiya na kau da kai ba zan faɗi ba. Sai dai in na ga abin da zai zagi wata aƙida ne ko ya ci mutuncinta shine sai in zo in faɗi shine na kasance ni ahlus sunna ne. Kai kuma wanda kake mabiyin aƙidar Shi'a ne, yanzu idan ina so in faranta maka rai dole yanzu tunda ina ba da labari akan Iran, malaman da nake sawa waɗanda muke aƙida da su karatukansu in daina sawa saboda suna zagin aƙidarka. A'a ƙarya kake yi. Ka fahimce ni ba daidai ba. Kowane abu yana da huruminsa. Ni duk inda gaskiya take a nan nake. Ba zan taɓa favorin ɗinka akan ɓata ba, ba zan taɓa favorin ɗinka akan ƙarya ba. Ni haka nake. Zan faɗi abin da yake shine adalci shine gaskiya. Kar ka ɗauka wai kai dan ɗan Shi'a ne kana ji ina kawo labarin Iran, to yanzu na shiga cikin masu goyon bayan dukkan abin da yake zan ci mutuncin wata aƙida wacce take faɗa da 'yan ƙasar Iran ko kuma 'yan Shi'a. A'a, kuskure kake yi, ba haka tsarin yake ba. Kar kuma kai tunanin ni ahlus sunna ne, to yanzu tunda ana faɗa da Iran, a Iran kuma 'yan Shi'a ne, dole na rinƙa yin wani abu na favorin ɗin waɗanda ba 'yan Shi'a ba ko kuma duk kafircinsu in ce ni yanzu ina goyon bayan su saboda in kasance na nuna ma duniya ni ahlus sunna ne. Yanzu gashi nan ina ba da labarin da ake kawo rashin nasarar 'yan Shi'a. Kaga wannan rashin ƙwaƙwalwa ne da rashin tunani. Ba daidai bane, wannan kuskure ne. Saboda haka wannan tsarin dole akan shi zan ci gaba da tafiya insha Allahu. Babu gudu, babu ja da baya, babu canza akala. Kamar yadda na gaya muku, cin gashin kai da tataccen 'yanci shine zai baka dama kaga kana tafiyar da lamura yadda kake so ba tare da samun matsala ba, ba wanda zai iya karkatar da kai. Wannan shine matsalar da ta faɗa kowane irin abu da kuka sani a faɗin Najeriya. Ta faɗa cikin addini, ta faɗa cikin siyasa, ta faɗa cikin komai. Yau duk wani ɗan wata ƙungiya bai da 'yancin faɗin gaskiya akan wata aƙida, sai a ce ya goyi bayan wannan aƙidar ko yana mara mata baya. To saboda haka yanzu yana kallon gaskiya, 'yan aƙidar ne suke da gaskiya, zai ce ba su da gaskiya saboda ya faranta wa mabiya aƙidar sa rai. Kun ga wannan ɓata ce. A cikin kowace aƙida akwai wannan matsalar. Kamar yadda ɗan labaran nan da hikayoyin nan da nake kawowa, na fahimci irin wannan matsalolin sosai. Zan ga wani ya kira ni a waya, ai ni ahlus sunna ne, bai kamata ba in dinga cewa Iran sun yi nasara ko ina nuna kamar suna so su yi nasara, ba ni ba ahlus sunna bane. In ce to kai dama dan kasancewa ta ni ahlus sunna ne sai in ga gaskiya in yi faɗi, dama haka sunnar take? To ni ban ɗauka ni haka sunna take ba ai. Wannan maganar banza, maganar wofi ce. Wani kuma irin mabiyin aƙidar Shi'a ne, kai malam ai wannan labarin da kake kawowa muna jin daɗin shi, amma wallahi malaman izalan nan ko malaman sunnan nan Yahudawa ne kaza kaza, da amma za ka daina sa karatu. Na ce kai dama ka fahimci yadda lamura suke tafiya? Wato kai ba za ka iya yin irin abin da ni nake yi ba kenan, na yi adalci wa kowace irin aƙida ko da bana cikinta, na yi adalci wa kowane irin addini ko da bana cikinsa, wanda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya samu soyayya da ƙauna daga wanda ba musulmin ba. Suka ce wannan addininsa gaskiya ne, domin wanda ma ba addininsa yake ba idan adalci za a yi sai ya kwatanta masa adalci. To yau ni so kake in bar koyarwar annabi in kuma koyarwar son zuciyarka shine zan zama wanda kake so ko nake faranta maka rai? Ka yi gagarumin kuskure. Wannan tsari da na ɗauko tsari ne da ba compromise a cikin shi. Insha Allahu akan shi zan ci gaba da tafiya.
ba tare da la'akari da wanda yake so sai ya karkatar da ni akan abin da yake so ya ga na tafi akai ba insha Allahu rabbi. Kuma na gane hanya ɗaya tilo da zan tafi akan wannan tsari na nasara, na ci gaba da roƙon Allah ya ƙarfafe ni ya cika min burina na inganta wannan kafa ta kai matakin da insha Allahu za ta yi gogayya da sauran manyan kafafe, kuma in ci gaba da kawo sahihan labarai tatattu ingantattu tare da gayyato wasu mutane wanda za mu yi aiki tare da su, wanda za mu bunƙasa lamarin ya kai ga wani mataki. Wannan shine mafarkina, shine burina. Ku taya ni da addu'a Allah ya cika mana burinmu na alheri da ni da ku gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.